Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Bashir Isnuhu. Sunana Abasha Sike comedian. Sunana Khadija, ni ce wanda nan taka role din Saratu a cikin film din Saratu. Muna godiya ta yanda kuke ba mu hadin kai wajen kallon film din Saratu. Ku yi hakuri sakamakon dade wannan da ku ga mun yi. Sakamakon muna shirya muku gagarumin aiki wanda yafi season 1 kyau. Za a fara sakin wannan film din. Takwas ga watan January shekara ta 2024. Ku rike edit din. Kar ku bari a ba ku labari. Maza ku dauko yaku idan kun dauko ta ku je YouTube ku danna mana subscribe. Shine zai ba ku dama muna tsorawa zaka karam kawai sai dai kawai ka je YouTube ka sauke Saratu. Muna godiya ku ci gaba da bibiyan mu eh ni ne fa. Kwarai da gaske idan ka je YouTube din Saratu TV mallam ku hawan jini ne dake Allah sai ya tafi.